Jamila na gudu, ina son in kai ki maka kaman so 100. To Allah ya sa. Ya naga kina dariya, karfa in kai ki ce min kin gaji. Haba, ina ko zan gaji. Musa mai sana'a, ina son in yi komedi da kai a cikin garin mu. Wannan bangaren ka ne. Kamar ya bangare na ne. Ina so ne kai ka zo garin namu. Da sai dai kai ka zo. Gaskiya ni ba zan iya zuwa Kano ba, sai dai kai ka zo. Kai ka zo nan. Fatiwa sha, Rahama Sadau tana so na da aure, ni kuma ba na son ta. Ya kike gani zan yi mata? Aurenta za ka yi kwana biyu ka sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai malam, ba fa da kai muke magana ba. Kai da mun san baka da mutunci ko kaɗan. Ni yanzu ba ni da mutunci. Mana, baka da shi. In kai wasa zan yaɗa ka, in ce baka da mutunci ko kaɗan. Ka daɗe baka yaɗa ni ka ce ban da mutunci ba. Oke, haka ma ka ce ko? Kana wasa da ni ko? Baka san ko ni waye ba. A banza man kare. Ni kake kira banza? To zan je cikin Kanut in faɗa musu baka da mutunci. To ka ce duk wanda zaka gaya wa ka ce ban da mutunci ka. Duk ka dawa, na dawo kanka. Wai me yasa Rahama Sadau ta bar Kanut ta buɗe masana'antar tata ta kanta? Kaga, in dai ba akan wannan yarinyar ne kai ma ka fita babu ruwanka. Gaskiya ba zan fita ba, saboda ni masoyinta ne. Gobe ma za mu zo gidanka da ni da ita. Ai in dai da wannan tsinan yarinyar ne kada ma ku karso gidana. Musa mai sana'a, ka bar Kanut ka koma bangaren Rahama Sadau. Sai ka fi samun motoci a wannan gidan. To ni ba bukata ta in mallaki motoci a nan gidan ba wannan bukatar bace. Oke, baka son motoci? Mana kuma kayi magana gurin wanda bai da sirri. To ni ina ruwana, me ka isa ka yi mun? Sai na yaɗa ka. Wato ainihin ku subribi mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Wai kenan.